Kamai tijaniya sarki kyawawan duniya, kyawawan duniya. Muke da Yusuf ma ba su tsayiwa. Baban Fatima Rasul, baban Fatima Zahara, baban Umamatu Tajira, Umamatu Tajira, mai ruwan salsabilin da kausara, salsabilin da kausara, shayar da baban Fatima ɗahirin matahura a gaida kai, na a gaida kai, banda Allah babu gaba da kai, ai babu gaba da kai, duka halittu na kash-kash da kai, sana da shi da kai, ka kusa daga kan shuba. Baban Fatima duk halittu ai ba su kai ka ba, dukkan halittu ai ba su kai ka ba, har da mala'iku ban bar su ba, su ma ban bar su ba, a annabawa kai ne kan gaba, shi ne kai ne kan gaba, ga gaban ka in ba rabu ba. Baban Fatima babu gaban ka tun ba, sahabbai na da alfarma, su suka ba da komai ma, kai ya tabbata mafi yarda musulunci addinin Allah. Annabi sai ya bi kai da ke hange, a zuciya kai da ke bege, dole ne na haɗin daji kunya da biyan ka abu da annabawa dukanninsu basu da